Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wailun likulli humazatin lumazah. Kalmar azaba ta tabbata ga dukkan mai yafice mai zunɗe. Alladhi jama'a malan wa'addadah. Wanda ya tara dukiya kuma ya mai da ita a bar tattalinsa. Yahsabu anna malahu akhladah. Yana zaton cewa dukiyarsa za ta dawwamar da shi. Kalla layunbadanna fil hutamah. Tsawa gare shi, lalle ne za a jefa shi a cikin hudama. Wama adraka mal hutamah. Kuma me ya sanar da kai abinda ake cewa hudama? Narullahil muqadah. Wutar Allah ce wadda ake hurawa. Allati tattali'u 'ala al-af'idah. Wadda take leƙawa akan zukata. Innaha 'alayhim muqsadatun fi 'amadin mumaddadah. Lallai ne ita abar kullewa ce a kansu a cikin wasu ginshiƙai miƙaƙƙu.